Ji Daɗi Studio. Bariya aiko sai da ke bariya ha bariya so kadara ne bariya matar mutum kuwa aljani ne bariya idan ki san da Allah bai da iyaka badiya ke zama kamshi da nake san ita shaka badiya ki yafe min da minata ta cika ka badiya bakuwa ce muka yi a gida na muka sauka badiya a kira wayar ki kirgin kin ki dauka badiya ya mace zane ki dawo mun yi bakuwa yau rashida badiya ta babu tamkarki ke da ce cikin ruhina tanadin kaina ke naiwa ba zan canza badiya badiya nayi mata badiya ta bi abban kadiya shi fa sunan badiya ya fi sunan zakiya ya fi sunan asiya ya fi sunan mariya banga sunan badiya ya fi sunan kursiya ya fi sunan asiya ba a zancen shamsiya badiya yau da bawo sai badiya raya gida sai badiya badiya komi sangona badiya akwai kunya ƙarshe badiya watan azumi na san ba ke iya yin tashi raba ni da ke badiya mutum zai mummunan ƙarshe badiya na cika bure na badiya ga ta ɗaki na badiya kullum bure na idan ga ganin ta a sashi na badiya kuma ci bai iya yi badiya sai mun tattauna badiya Rashin kiya tsagi na kwaza ya zamo yankan ƙauna badiya in ka badiya sauran mata faɗa su badiya tuntuni burina da badiya nan lamunce badiya ke mata ce kauce da badiya aka amince badiya an gama kinta ce samun ki badiya ta sa'at badiya an gama taron kin badiya ta gama kwashewa badiya ko a cikin mata badiya ta wuce kyawawa ko a duhu ma badiya ce ke haskawa kin gama birge ni badiya dai kika nuna ni kin gama haska ni kuran ne wuce a rena ni badiya in baki kusa a ciwon san ki da sheke ni badiya badiya ki rike ni sauran mata su kyale ni ko a bayan raina matata kan take aure wani badiya Ji Daɗi